Wai kajin nan fa? Suna ta can baya. Ta yi ƙwai ta saka ƙwai. Can sakaranci yake ta saka ƙwai. Fitinar ta ne ma ai yawa wannan ka. Wa alaikum salam. Umma, ya na kanki haka? Me haka? Daga ina haka? Wallahi daga gida umma. Gida kuma? Ya kai? Umma? Na'am. Daga gida nake. Daga gida kuma? Ai nake gaya miki. Wallahi umma ba karamin wa'azin baba na ji ba. Na ɗauka shawarar shi nake gaya miki. Wata kan jiya bayan mijina ya dawo. Ya yi mun wa'azi irin dai na ce mai to. Ya tambaye ni abinci da komai na bashi sai da dare ya yi. Sai ya ce min to je in kwanta. Na ce to na amince. Kai. Can umma nake ga miki tafiya ta yi tafiya. Ya ce min karan katakau kayan ɗakin kai ya ban mu. Sai kuma umma sai na ga ai bai kamata in ci ni kaɗai ba. Sai na ga to sakamakon haihuwan da kika min bari in kawo miki. Ai ina da dahi wani. Kika dauko min TV? Dadi. Na'am. Ya kai. Abai na. Ya kai lafiya? Wai ka ce fa wai aure ya daɗi. Wai mijin ya ce duk abubuwan da ke cikin ɗakin gaba ɗaya ya mallaka mata. Shi ne fa ta ɗauko mana wai ta kawo mana TV saboda ladan haihuwa. Ke? To don ubanki, in dai don wannan daɗin ne, gidan nan na ban mamanki shi ya fi so 10. In gari ya waye an sha abuna. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. On our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your